ku danna like sannan ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Gani da ido irin halin da 'yan gudun hijira suke waɗanda suka hito daga jihohin Katsina, Sokoto da Zamfara a ƙasar Najeriya shine makasudin wannan ziyara ta gwamnan jihar Sokoto Aminu Wazir Tambuwal. Ya zo ne a nan Maradi tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga ta jami'an farar hula da sojoji. Ya sami kyakkyawan tarbe daga gwamnan jihar Maradi mai barin gado Zakar Umaru kahin ya ziyarci garuruwan dan dajin Magau da garin Kaka mazaunin 'yan gudun hijira. Sannan ya bayyana ga masoshi akan abubuwan da ya lura da su a sakamakon wannan ziyara. Muhamed Bazum da shi ma gwamnan jihar Maradi Honorable Zakari Umaru da al'ummar wannan kasa da wannan jiha ta Maradi mun yaba kwarai da gaske da irin yadda aka tarbe su. Mun je mazaunin su mun ga wani sabon tsari wanda ya kasance inganci ne ga abin da an saba gani na aje 'yan gudun hijira. Sabon tsarin shine maimakon a kai su wani bangare ko can bayan gari ko daji a ce an yi sansani, sai aka kawo su kusa da gari inda ya kasance ga su ga al'umma waɗanda suke su ne masu masaukinsu. Wannan yana ƙarin fahimta da dankon zumunci a tsakani, kuma ga abin da muka samu bayani idan lokaci ya yi aka ce gudun hijira yanke waɗannan abubuwan da an kai kamar makarantun ne da kuma asibiti da sauran abubuwan more rayuwa, famfo, su al'ummar ƙauyen da ke kusa da su za su ci gaba da amfani da shi. Kuma mun ga mazauninsu mai kyau ne, mun ga suna cikin ƙoshin lafiya, suna samun kulawa, yaran suna zuwa makaranta, kuma akwai asibiti wato likita inda suke zuwa ana duba lafiyar su. Mun tarar da wasu mata waɗanda ba su lafiya a cikin asibitin, mun duba su kuma mun ga yanayi mai kyau a cikin wannan asibiti. Saboda haka gaskiya muna ƙara ba kwarai da gaske ga irin wannan tsari da aka yi da kuma mazaunin da aka ba su. Mataki na farko shine a yi kokari da Allah ya magana abin da ya sa suka baro gida. Abin da ya sa suka baro gida rashin tsaro. To haɗin kan gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya, shugabannin al'umma da al'umma baki ɗaya a kai cewa an kai ƙarshen rashin tsaro shine babban matakin da ya kamata a ɗauka, wanda in an yi wannan ne an dawo da tsaro, to in Allah da za su iya koma gida kuma su haɗe tare da sauran iyalinsu. Daga ƙarshe gwamnan jihar Sokoto Aminu Wazir Tambuwal ya bayyana aniyar shi ta ƙara kawo agaji ga 'yan gudun hijiran ta yadda za a kyautata rayuwarsu.